Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Jama'a, maganar kamun bana fa gaskiya ne. Mutane da dama suna bugo waya suna tambayar menene gaskiya game da kamun bana, saboda wani lokaci yan social media suna iya hada content a tsakanin su. Suna wannan maganar ba content bane, maganar gaskiya ne, an kama bana. Kamun bana tabbas an kama bana. Sannan muna so mu yi amfani da wannan daman mu roki alfarman jami'an tsaro, ko ba dan shi ba, ko ba dan mu ba, ko ba dan waɗanda suke neman alfarma ba, a duba matarsa tana da juna biyu, kuma halin yanzu in ta ji wannan labarin ba a san halin da za ta shiga ba, kamar yadda muka ga labani ya wallafa cewa matarsa tana da juna biyu. So dan Allah a duba, saboda wannan baiwar Allah nan babu mai ɗaukar nauyinta in ba shi ba nan ba. So kamu ba laifi bane idan mutum kai kuskure a kama ka. Ko ni Umar da nake magana na taba kuskure kuma an kama ni, ko media ban fito na faɗa ba, saboda na san ina da kuskure kuma kuskure na ne. Inda a ce ba kuskure na bane, kai tsaye zan fito in ce an zalunce ni. So yana da kyau ko mu yan social media mu rinka gane cewa idan mun yi kuskure mu fito duniya mu bada hakuri, ba laifi bane, saboda kai kuskuren ma kasancewa kai kuskuren ma wannan shi ma mazantaka ne. So da Allah muna neman alfarma, ko ba dan mu ba, ko ba dan kowa ba, a duba ko dan wannan matarsa da kuma abin da ke cikinta, saboda na tabbatar da cewa za su iya shiga wani hali. Bana mai laifi ne, zai iya laifi a kowane lokaci, amma yafiya ana da bukata a neme ta inda ya kamata. Allah ya fiye mu baki daya. Tofa, ban sani ba ko kun san wani mutumin da ake cewa Abu Azra'il, ina ga dan kasan Iraki ne. An ce ba karamin mayaki bane, kuma domin tsananin iya a fadarsa ana kiran shi da Rambo na Iraki, wato Iraki Rambo. Wannan mutumin ba an ce shi ya jagoranci mayaka lokacin da Amurka suka zo suka addabi Afghanistan, wato 2003 kenan. To yanzu magana da ake shine yanzu ya dara a Iran, ya je yana so ya taimaka wa kasar Iran in case America sun turo da sojojin kasa. Kun san mutanen nan ba alkawari ne da su ba. Za yi tunanin ana cikin negotiation ko lumana da su, tunda kun ga an saki wani ceasefire na sati 2 da za a yi tsakanin su gabaki daya. Amma fa mutanen nan ba su da alkawari, za su iya kai farmaki a kowane lokaci. To shi da ya dara Iran yanzu yana can yana shiri idan ma da wani abin da zai faru ya taimaka wajen ganin ya agazawa kasar Iran wurin kare kansu da kuma samun nasara akan Amerika. Wallahi dole duniya ta ji tsoron mutanen Iran, dole sai ta ji tsoron su, dole kuma duniya ta sara musu, kuma dole a jinjina musu, sakamakon sun yi abin da duk duniya babu wanda ya isa wannan abin da yan Iran suka yi. Suka fito, gwamnatin America ta ce za ta haram musu wajen wannan din su, wajen wutar su, za ta haram musu wata babbar gada ta kare. Suka je suka cika wajen, suka nuna mata ba sa tsoron mutuwa. Idan ita tsoron mutuwa suke ko razari, to su ba sa tsoro. Wallahi duk duniya yanzu ba za a samu mutane kalan mutanen Iran ba, duk duniya, saboda sun firgita, sun razana mutanen duniya yadda suka iya zuwa suka je inda za a haɗin, suka cika wajen, suka nuna wa duniya cewa su fa mutuwa ba tsoron da suke ba. Kun sai a duniyar nan azzalimi ya tsani ga baka tsoron mutuwa, to dai mutuwa ita ce karshe, dai a harbo ma abu ko ka mutu ko a kashe ka, to karshe su ba sa tsoron mutuwa. Sun je a kashe su, suna a harbo gaskiya sun sallame mu, ko mu kanmu masoyin su wallahi sun gogan mana da haddan mu. Ina ma a ce mutanen Iran ne a Najeriya, irin masu zuciya irin mutanen Iran ne a Najeriya. Wallahi da Najeriya mun zauna lafiya mu ma. Ku kalla fa, in yanzu a ce mutanen Iran ne, mu ɗan Najeriya yadda muke hakan nan sai mu dinga nuna wani mu masu tura wahala, mu gayan matsorata ne. In yanzu a ce yanda yan kidnapping da sauran mutane suke kashe mutane dauke ɗaiɗai, ana kashe mutanen da idan ka lissafa a shekara ba kaɗan bane ba. Idan da a ce dukkan mutanen Najeriya mu gangami mu fita kawai mu ce za mu shiga daji, don gwamnati ba za ta iya ɗaukar mataki akan mutanen nan ba, za mu shiga dajin mu su kashe musu karar da mu, idan mun ci riba mu ma akan su da hannu mu je mu kamo su, mu tafi mu dango mu shiga dajin. Gwamnatin dole sai ta kawo ƙarshen abin, dole ne. To idan babu mu din suwa za ta mulka, uban wa za ta mulka? Wa'inda za ta mulka dole sai ta je ta kawo ƙarshen abin. Amma mu yan Najeriya tsoro ya hana mu komai, ya hana mu ci gaba, ya hana mu komai. Kawai mu mun fi so tsoro. In an kashe wa'incan to an daɗa. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. An kashe mutane a cikin jihar Borno, an kashe mutane a Kaduna, an kashe mutane a Katsina, an kashe mutane a Sokoto, an kashe mutane a Zamfara. Wannan kashewa ga baki ɗaya yana karewa arewacin Najeriya ne, kuma har zuwa yanzu babu wani abu kwara guda ɗaya da ɗan arewa ya fahimta. Sai na tuna da kalaman Sheikh Guruntum, yace yan gwagwarmaya ba fa gwagwarmaya kuke yi bane, shin waɗanda kuke wa gwagwarmaya sun fahimci ma menene gwagwarmaya da kuke musu?
wace irin gwagwarmaya ce Aminu Jeshan ba su yi ba, wace irin gwagwarmaya ce wanda Dan Bello bai yi ba, wace irin gwagwarmaya ne wanda su Sharfaddin Bature ba su yi ba, wace irin gwagwarmaya ne mu kananu da muke nan a cikin jihar Borno da ba mu yi ta ba. Babu, har zuwa yanzu an gagara cimma matsaya guda ɗaya wanda ya kamata a ce talaka ya san ina ne yake masa ciwo. Duk kashewa da kuma kwacewa da kuma a zo a yi garkuwa da mutane gabaki ɗaya a arewacin Najeriya yake faruwa. Sannan babu abu guda ɗaya da har yanzu ya ci baya sai dai ya ci gaba. Wai har yanzu dan arewa baka fahimci me yake maka ciwo ba? Har yanzu dan arewa baka fahimci menene yake damun ka ba? Na rantse muku da zatin Allah, in dai har ɗan arewa a iya jihohinku, a iya ƙananan hukumominku, a anguwanninku ba ku haɗa kai don ganin cewa za ku magance wannan matsalar ba, babu yadda za a yi matsalar ku ta ƙare. Dole ku da kanku din da za ku yi ƙoƙarin magance matsalar ku. Mu ba da misali a cikin jihar Borno, lokacin da wa'innan 'yan ta'addan da suka addabi mutane a cikin birni, su wane ne suka bada haɗin kai sannan aka samu zaman lafiya? Mutanen gari suka sadaukar da rayukansu, suka sadaukar da dukiyoyinsu, suka sadaukar da komansu, sannan suka ba wa jami'an tsaro haɗin kai, sannan aka samu zaman lafiya. Kana tsoron ka fito ka mutu, sannan kana zaune za a yi garkuwa da ɗan uwanka, a zo a yi garkuwa da kai, wace mutuwa ce da ta wuce wannan? To ni gaskiya zan faɗa muku, babu yadda za a yi arewa ta jaru a haka, shine gaskiyar magana. Allah subhanahu wa ta'ala